Shahararren malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Ahmad Gumi ya ƙara magana kan dawo da tallafin man fetur a Najeriya. Sheikh Ahmad Gumi ya yi magana ne kan yadda zanga-zanga adawa da tsadar rayuwa ke ci gaba da faɗin Najeriya. Malamin ya ba shugaba Bola Tinubu shawara kan abin da ya kamata ya yi wajen dawo da tallafin a cikin saƙon da ya wallafa a Facebook. Sheikh Gumi ya ba shugaba Bola Tinubu shawarar dawo da tallafin man fetur na wucin gadi domin sauƙaƙa rayuwa. Ya ce ya kamata a dawo da tallafin na aƙalla wata 6 kafin tsare-tsaren da gwamnati ta ce tana yi su fara aiki. Babban malamin ya ce ya kamata a gwamnatin tarayya da duba abubuwan da suka faru a ƙasashen Kenya da Bangladesh domin kaucewa irin su a Najeriya. Saboda haka ya buƙaci hukumomin Najeriya da samar da mafita kan halin da ake ciki na tsananin rayuwa da gaggawa domin tsayar da zanga-zanga.